Multimedia presents RASHIN SANI. Wani ke gani kamar Abubakar? Ni fa auren ki nake sanya. Da ciki. Cikin shege. Ga wurtaccen shiri da ya zo da abubuwan al'ajabi, ilmantarwa, emotion, comedy, love and look fashion. Rigingimu tare da kayatarwa duk a cikin shirin RASHIN SANI. Adam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin kowa ya kashe skata, ina buƙatar amsa. Shugaba Talatu ce. Ya kunshi jarumai kamar haka: Sanimu Akawu, Zahra Usale, Abdul M Sharif, Hamza Talla Mai Fata, Ibrahim Yusuf Asta, Kagama Lafiya, Adam M Adam, and introducing new actress Liyatu Ladi Gombe, a talented actress. Raina Kama Kaga Aiki, da dai sauransu. And directed by Awal Y Abdullahi. RASHIN SANI. Watch out soon.